jama'a ni dai na samu mijin aure, na san kowa ya san waye wannan malamin bawan Allah ne. Kafin na shiga cikin magana ta dan Allah dan Annabi, idan matan shi hudu hajiya ki ji ni dan Allah ki fita in shigo. Babu komai a rayuwar duniya, na san kuma kuna so in yi aure ko wani abu. Abin da yasa na ce muku na samu mijin aure, billahi allazi huwa rahman, ni dabi'unsa burge ni suke yi, yana ban dariya. Ina kallon sa sosai fiye da tunanin mai tunani. Sannan bayan wannan na san cewa baya shan wiwi wannan malamin ko na misqal lazarratin, amma kuma menene baya yatin din yan wiwi ko gaskiya bai taɓa zagin yan wiwi a social media ba. To kin ga kenan gidan uwa Nicole ni mata ko shi yana yin wa'azi, kaga wande ni ma sai in daina. Right person kenan, amma billahi allazi la ilaha illa huwa mutumin nan yana burge ni a rayuwata ta duniya, billahi allazi. Dan haka ku taya ni da addu'a Allah ya kai mu Jannatu Ibrahim, ya ga men kunya gidan wannan malami. Da Allah malam cikin girmamawa ba raini ba, ina yin ka ina kaunar ka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Sannan kuma kai ma na ga akwai wasu ɗabi'o'i da kake wasu irin nawa ne, saboda billahi lazi in gaskiya ta zo ko me za a yi maka baka gudu ka tinkari mu ka gaggaya mishi abin da yake zuciyarka. Ni wannan shine kawai. Da Allah idan malam ya ji sako na, di yanda za a yi da san yanda za a yi da ni ma dai, di yanda za a yi dai kawai ma dai a san dai yanda za a yi da ni din shine, ko in shiga duniya ko in juya my 12. Ina yin nawa ana kashe mic, ana ɗauke shi ana kashe mic. Idan kuɗi aka baku akai kaza ko kuma an haɗa wannan setup din ne ko me sai a faɗa wa mutane. Wallahi tallahi ni a yau din nan uzuri ne da ni na kai da kai, amma saboda an ce ya ban aiki naga to menene amfani na. An yi abu sau 5 kowanne na je sai a yaban aiki ba zan je ba, sai da na je a ce wani wai kaza ba za a kira murta ba. Menene da menene akan me? To in haka ne ai sai ku ce kawai ra'ayi ne, kawai yan muna neman yan ɗarika kaza da yan ɗarika kaza da yan ɗarika kaza su zo gurin da ake yin abin. Ba ku ce duk masoyin annabi ba, ai masoya annabi kuka ce, kuma dan annabin muka halarci gurin nan a yau. Amma babu komai, za ku ga yanda Allah zai yi hukuncinsa. Kuma billahi lazi hawayen da aka sa na zubar ko a wannan taron idan ya tafi a banza, Allah karka sa na ga annabi Muhammadu sai ya saka ku dai na zame muku bala'i a cikin zuciyarku. Kuma baiwar Allah, wasu abubuwan da kike ya kamata ke dakata haka nan. Akwai wata baiwar Allah mai ire-iren ɗabi'unki a TikTok. Bayan ta mutu aka rika ɗaukar bidiyon ta ana rabawa biyu, ana posting ana editing, lokacin da ana jana'izarta da kuma abubuwan da ta aikata a duniya. Ki sani ita mutuwa ita ce babban abin da ke tona asirin ɗan adam a duniya.